muna ƙara kira ga gwamnatin tarayya, muna ƙara kira ga gwamnatin jihohi da 'yan majalisunmu da sanatoci, ku ji tsoron Allah ku bude mu. Ku ji tsoron Allah ku bude mu. Kasuwancin da ake yi da mu don Allah ribar da kuka ci Allah ya sa mata albarka kan abin ya zama riba. Ribar da kuka ci Allah ya sa mata albarka kada abin ya wuce ya zama riba. To mun muku da aka mun fa yi biyayya fa. Kada fa tura ta kai bango. Kar tura ta kai bango. Gaskiya ba hana musallan na fa ba zai haifar da da ido ba. Mun bai da'an nan. Kuma kudin da mun san ana neman su da mu. Kuma an ci riba. To da Allah kar abin ya kai mu ga riba. Abin da muka faɗi dai Allah ya da mu cikin lada. Kuskuren gaban mu da masallaci. Satin mu goma mu ba marasa lafiya. Mu ba majinyata ba. Mu ba matafiya ba. Ba yaki ake ba. Haka kawai ku garkame mu. Mu ba haida muke yi ba. Ba wani mai zuban jini. Duk wani sharaɗin gidi a sallah. Ba wanda ya gama mu. To mun muku da'a. Mun fa yi biyayya fa.